Mecca Joint Defense Pact, wato wannan yarjejeniya ta zama ƙalubale, ta zama barazana ga maƙiya addinin Musulunci da musulmai a faɗin duniya. Ta kawo kuma ruɗani da rashin fahimta a tsakanin su kansu ƙasashen musulmai, amma sai dai mu ce wannan rashin fahimta ne. Amma wannan wani tushe ne na gagarumar nasara da ya kamata dukkan wani musulmi a faɗin duniya ya yi alfahari da shi, domin wata gaɓa ce da take gab da haɗa kan al'ummar musulmi ta dawo musu da izzarsu, kamar yadda irin wannan yunƙuri ne ya ba wa kafiran duniya izza suke zaune lafiya kuma suke ci gaba da cin karensu ba babbaka. Mu kaɗai ne aka bar mu a baya. Da zarar irin wannan ta tabbata a tsakankaninmu, in sha Allahu matsaltsalunmu sun zo ƙarshe. Ban cika mai da hankali a kan matsaltsalu na ƙalubale da su al'ummar musulmi suke yawan yi a kan wannan haɗaka ba, na fi mai da hankali a kan ita barazanar wannan haɗaka ga sauran ƙasashen duniya waɗanda ba musulmai ba. Idan ka kalli musulman da suke cece-kuce a kan wannan mas'alar za ka ga suna da ɗan ƙarancin fahimta game da siyasar su kansu ƙasashen Larabawan isu-isu kenan da kuma ƙasashen musulmin. Yanzu idan ka kalli ƙasashe guda biyun nan da suka haɗa kai da Saudi Arabia, idan akwai saɓani tsakanin Saudi Arabia da ƙasar Iran, to shin akwai saɓani tsakanin Pakistan, Turkey da ƙasar Iran? In ka tsaya ka yi lissafi da hankali za ka ga babu wannan saɓanin. Kusan ƙasar China a interest ɗinta na ci gaba da haɓaka kasuwancinta a Gabas ta Tsakiya, duka waɗannan ƙasashe guda uku tana da kyakkyawar alaƙa da su ta tattalin arziki ta harkar makamai. Kowa ya sani ƙasar China tana ɗaya daga cikin masu saida ma ƙasar Pakistan makamai, tana ɗaya daga cikin masu saida ma ƙasar Iran makamai, kuma suna alaƙa ta kasuwanci. Tun da aka sanya ma ƙasar Iran takunkumin tattalin arziki da saida ɗanyen man fetur, da wa ƙasar Iran ta dogara? Da ƙasar China ta dogara wurin siyan ɗanyen man fetur ɗinta. Duk wani sanction da aka ɗora ma ƙasar Iran da blockade da komai, ƙasar China sai da ta yi bypassing ɗin wannan blockade ɗin, ta yi bypassing ɗin wannan sanction ɗin, ta ci gaba da hulɗar kasuwanci da ƙasar Iran, tana siyan man fetur kuma tana bulbulo makamai ta hanyar linking ɗin bodoji ta ƙasa zuwa cikin ƙasar Iran, zuwa cikin ƙasar Pakistan, kai abin mamaki ma har zuwa cikin ƙasar Turkey. To kun ga wanda bai san da wannan yarjejeniyar ba, akwai yarjejeniya wannan ta ƙulla wannan haɗakar kasuwancin na China ta rinƙa bypassing ɗin duka waɗannan kiosk ɗin da ake fama da su a Gabas ta Tsakiya, su Suez Canal, su Strait of Hormuz, su Red Sea, duk wani tashin hankali da fitintinu da ake yi, ƙasar China bisa wannan yarjejeniya ta ƙulla da ƙasar Iran ta shekara 25, za ta ci gaba da shigo da kayayyakinta tana kasuwancinta lami lafiya ba tare da ciwon kai ba. Kuma kasuwancin nan ya haɗa da Pakistan, ya haɗa da Iran, ya haɗa da ƙasar Turkey. To kai da baka fahimci lamarin ba, sai kai tunanin cewa ai ga ƙasashe guda uku yanzu sun haɗa kai ne don su yi isolating ɗin ƙasar Iran, ko kuma idan rikici ya ɓarke tsakanin Saudi Arabia da Iran za su shigan ma ƙasar Saudi Arabia ne. A'a, baka fahimci lamarin ba. Wannan lamarin abu ne na ci gaba, abu ne na alkhairi da idan Allah ya tabbatar da shi, ƙasashen Gabas ta Tsakiya da ba ka jin daɗi, in dai fa ba ka jin daɗin yaƙe-yaƙen da suke a tsakaninsu, to za ka yi farin ciki da aka samu gaɓar da za a iya kusantar juna a kawo ƙarshen waɗannan fitintinu. Saboda haka akwai yarjejeniya tsakanin China, Pakistan, Iran da kuma Turkey. Yanzu haka maganar da nake muku duk wannan bala'in da Amurka take yi ta sa sanction a teku, ta yi blockade, ba za a kawo kaya cikin ƙasar Iran ba. Ta ina ake kawo kayan? Ta ƙasa ake kawowa, ta jiragen ƙasa ne. Ƙasar Iran da China sun yi wannan yarjejeniyar, an gyara waɗannan hanyoyi, ana shigo da kaya ta Pakistan, a shigo da su ta jirgin ƙasa, a shigar da su Iran, daga Iran a zarce da su Turkiyya. Turkiyya ba ta da wani takun saƙa da ƙasar Iran, ba sa wani rikici. Iran ba ta da takun saƙa da ƙasar Pakistan, hasali ma ɗaya daga cikin manya-manyan allies ɗinsu ne a faɗin duniya. Domin kuna kallo duk wannan rikicin da ake yi da zama a teburin sulhu a tattauna, ƙasar Iran wa ta saka a gaba? Ta saka ƙasar Pakistan ne a gaba. Sai dai kun san kowace ƙasa akan samu wasu mutane waɗanda tsatstsauran ra'ayinsu yakan wuce gona da iri, wanda su a ganinsu duk wani mutum da yake hulɗa kowace iri ce da ƙasar Amurka, abokin gabansu ne na har abadan abada. Irin haka ne waɗannan masu wannan tsananin ƙiyayyar da gabar
tsakaninsu da ƙasar Saudi Arabia suke alaƙanta da wannan aƙidar da ke tsakaninsu da ƙasar Amurka. To yanzu tun da ƙasar Pakistan ita da kanta ta zo ta ƙulla yarjejeniyar tsaro tsakaninta da ƙasar Saudi Arabia, to su suna ganin yanzu ita kanta ƙasar Pakistan ɗin a mai da ita abokiyar gaba a yanke hulɗa da ita. Wanda wannan kuma ba magana ba ce wacce take wakiltar gwamnatin ƙasar Iran, a'a wasu majority ɗin mutane ne tsiraru masu irin wannan fahimtar, masu wannan ra'ayin. Za ka iya cin karo da rubuce-rubucensu ko maganganunsu a kafafen sada zumunta na nuna rashin goyon bayan wannan defense alliance ɗin da aka yi ƙoƙarin haɗawa. Wannan shi ne abin da wasu ba su fahimta ba, suke kira na suna tambaya na game da bayanin da ne na cewa ai foreign minister na ƙasar Iran ya nuna farin cikinsa da wannan alliance ɗin, amma su kuma suna cin karo da wancan maganganun. Sai na ce musu to ku duba waɗannan maganganun na hukumar ƙasa ne ko ko na wasu tsirarin mutane ne. Tunda aka ce hukumar ƙasa, a ce foreign minister na ƙasar ku ya yi wata magana, ai wakiltar ƙasar ku yake, kun ga da maganarsa za a yi amfani, ba wani individual person ba. Amma wannan alaƙar ai alaƙa ce mai kyau, alaƙa ce wacce za ta haifar da ɗa mai ido, wacce za ta taimaki al'ummar musulman duniya, wacce za ta iya zama gab da kuma da kusa da kawo ƙarshen rigingimun da ke tsakanin ƙasashen al'ummar musulmi. Kaga ko a nan ƙasar China ta ƙara tabbatar mu da duniya ita reliable ally ce, kuma ita bunƙasa ƙasashen duniya take so ta yi, ba haɗa yaƙi ba. In kun lura ku duba yadda alaƙar take da Saudiya, alaƙar take da Pakistan, alaƙar take da Turkey, alaƙar take da Iran, duka ba ta wani conspiracy na ƙoƙarin haɗa su faɗa. Illa iyaka ita amfana da take so wurin ma haɗa su kasuwanci, ta bi ta ƙasashen su da kasuwanci, ta hulɗa da su, ta ci riba. Kawai ita abin da ke gabanta kenan, wannan ba wani matsala ba ne. Aka san waɗancan mutanen wanda su ƙasar su ce rumbun ƙera makamai, daga ƙasa kuma za a cinno yaƙi a tsakankaninku, ku koma can kuma kuna siyan makamai. Kaf gabas ta tsakiya waɗannan ƙasashen da suke da alaƙa da ƙasar Amurka, duk wani abu fa da ya shafi tsaron ƙasarsu ko makami idan za su siya fa, ƙasashen Amurka suke zuwa su musu cinikin makamai, su zo su siya su kawo ƙasashensu. Idan aka daɗe ba a yi yaƙi ba, a ina babu maganar zuwa a ci gaba da musu cinikin makamai. Saboda haka waɗancan mutanen sharri ne mafi ƙarshe. Sannan yanzu idan kuka kalli wani rainin hankali da son zuciya da yake faruwa, ba na jin ana min tambayar misali abin da ni yake ci min tuwo a ƙwarya yake ɓata min rai game da wata gaɓa. Duk wanda zai zo yana ƙoƙarin yi maka wata tambaya bai ƙoƙarin bayyana inda Saudi Arabia ta samu laifi, take da ɗan kuskure a alaƙarta da ƙasar Amurka, wanda kai tsaye na yi bayanai, na ƙarin bayanai akan wannan lamari. Yanzu misali, ana nan ana ta ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasar Yahudu da ƙasar Falastin. Ana so yaƙin ya dakata gabaki ɗaya har abadan abada, su daina kai farmaki, su daina mamaye musu ƙasa. A ƙarshe a zo a yi best solution shi ne a kafa ƙasashen guda biyu, kowace ƙasa ta zama mai cin gashin kanta. Wanda Saudi Arabia ta ɗauki matsaya ta ce idan aka ga ta ƙulla wata yarjejeniya ko ta yi normalizing relationship tsakaninta da Yahudu, to fa wannan abu ya kasance ne. Abin da Firayim Ministan ƙasar Yahudu yake cewa in dai yana raye shi ne Firayim Minista a ƙasar Yahudu, to har abada ba za a kafa ƙasar Falastina ba. Sannan in dai yana raye kuma shi ne Firayim Ministan ƙasar Yahudu, har abada ƙasar Iran ba za ta mallaki makaman nukiliya ba. Kuma a yanzu haka labarin da nake ƙara samu, wai Yahudu tana nan tana sabon shiri na yin yaƙi da ƙasar Iran a karan kanta. Tunda ƙasar Amurka yanzu exisdo take nema, yaƙin nan ya gagare ta. Jama'a ku ji wani sabon ganganci kenan. Idan har Amurka ta kasa faɗa da ƙasar da Iran, ku biyu ma kun taru, yanzu ƙasar Yahudu ne take yunƙurin wai ta yaƙi on their own, su kaɗai za su farmaki Iran domin su ƙarasa gurguza ta. Na ce to Allah ya tabbatar da wannan ƙuduri nasu domin a samu damar shafe su. Sai dai a nan abin da nake so in nuna wa mutane shi ne, da aka zo da yarjejeniya ta ajandoji guda 15 yadda za a warware rikicin Falastin da Yahudu, har a kai ga janye mayaƙan Yahudu gabaki ɗaya daga cikin Falastin a zauna lafiya. Yanzu ƙasar Yahudu ta ce ta yi watsi da wannan yarjejeniya, ta yi watsi da wannan proposal ɗin na ajandoji guda 15. Amurka ce fa ta kawo proposal ɗin. Jama'a don girman Allah wannan ba rainin hankali ba ne? Kai kana ganin idan Amurka ta ce Yahudu ta yi abu za ta ƙi? Ƙarya ne. Su suka kawo proposal ɗin, su suka ce su yi watsi da shi. Umarninsu suke bi, duk abin da za su yi a faɗin duniya sai sun yi shawara da ƙasar Amurka. Idan Amurka ta ce go za su tafi, idan ta ce stop za su tsaya. Ƙarya suke yi. Uwar gijiyarsu ce take shirya musu duk yadda za su yi sabotaging ɗin zaman lafiya da yarjejeniyar da za ta kawo ƙarshen abubuwan da suke faruwa a gabas ta tsakiya. Kowa ya riga ya san wannan.
To kuma sai abin ya rinƙa ƙona maka rai yadda su kuma sauran ƙasashen Larabawa duk da sun san wannan ga kanwa uwar gami, ga sanadiyyar uƙubar da kowa yake ci a Gabas ta Tsakiya ita ce Amurka, amma sai ga suna tare da ita, suna ƙulla alaƙa ta kasuwanci, suna ƙulla alaƙa ta jefa hannun jari. To kun ji inda mu ranmu yake ciwo muke jin ba daɗi, muna jin ranmu yana ɓaci. Ta yaya ka san ga asalin tushen rigima, ga mai haddasa ta, ga wanda da makamansa ake aikin, ga wanda da umarninsa ake aikin, kuma kana cewa kana ƙin wa'yancan ba za ka yi normalizing relationship da su ba saboda abin da suke yi, amma ka kasa datse alaƙarka da asalin mai taimakonsa suna cin wannan muradan nasu. Ita ce gaɓar da ya kamata ka rinƙa tattaunawa a kai. Duk wani zilla-zilla da za ka yi sai ka dawo wannan gaɓar. Shi ne za mu san kai da gaske kake da kyakkyawar zuciya ko me kake so ka yi ko ka faɗi wani matsaltsalu na alaƙar a ƙasashen musulmi da ƙasashen kiristoci ko wani abu da yake kawo ruɗani a Gabas ta Tsakiya. In dai kana so ka warware wannan ruɗanin, na rantse maka da Allah sai ka dawo wannan gaɓar. Kuma yau da ana so yaƙi a Falastin ya ƙare, Saudi Arabia da sauran manyan ƙasashen Larabawa su za su jagoranci dakatar da wannan yaƙin. Kamar yadda suka ce har abada ba za su yi normalizing relationship da Yahudu ba har sai an dakatar da wannan yaƙi. To su ce daga yau duk wani sansanin sojin ƙasar Amurka a Gabas ta Tsakiya ku tashi ku bar mana ƙasarmu. Sannan ba maganar hulɗa ta kasuwanci kowane iri tsakaninmu da ku. Daga zuba hannun jari zuwa sai da ɗanyen man fetur babu, har sai ran da kuka yadda aka dakatar da wannan yaƙi aka ba wa waɗannan mutane cikakkiyar ƙasarsu aka daina farmakarsu, sannan za mu ƙulla alaƙa da ku. Don girman Allah jama'a wannan yaƙin ya zo ƙarshe ko bai zo ƙarshe ba? Wallahi tallahi ya zo ƙarshe kenan. Me yasa ba za su yi haka ba? Kar ka sa munafunci ba, ka faɗi gaskiya tsakaninka ga Allah. In dai kai ba munafiki ba ne mai cikakken son zuciya, yanzu su waye haƙƙin ceton Falastinawa rataye a wuyansu? Ƙasashen Larabawa ko wasu ƙasashe? Kada ka fa ka yaudari mutane. Ka faɗi gaskiya a wannan gaɓar. Gaɓar da mutane ba sa son ana tuna musu, ba sa son ana yin magana a kanta kenan. Idan Iran yaƙi take da su gaba da gaba, tana cewa sai ta samu wa'yancan 'yanci shekara da shekaru hakan ya ƙi yin aiki, to ka ƙaddara yau a ce Kuwait, Bahrain, Qatar, Saudi Arabia, wai duka waɗannan ƙasashen, wai duka akwai manya-manyan base ɗin Amurka a ƙasarsu. Suna da kamfanoni, hotel-hotel na 'yan Amurka a ƙasashensu, suna zuba hannun jari, suna ma ƙasar Amurka kyautar kuɗaɗe na biliyoyin kuɗaɗe, wacce kuma ita take ɗaukar nauyin duk abin da yake faruwa da mutanen da kuke cewa kuna tausayinsu ba kwa jin daɗin abin da yake faruwa. Jama'a, son zuciya halaka ne. Ni na gane duk uban da ka gan shi a wutar jahannama to son zuciya ne ya kai sa. Amma in dai magana ce ta ka bi gaskiya, ka san gaskiya, rufe ido kake ka shafa ma idonka toka, ka je ka rinƙa nemo wanda za ka ƙaƙaba ma laifi ka ce shi ne yake da ainihin laifi kuma alhali ba shi ba ne. Wannan gaɓar tana da muhimmanci. Jama'a ku ƙara duba waɗannan abubuwan da idon basira. Matsaltsalin Gabas ta Tsakiya Larabawa ne suka ƙi bari ya ƙare. Kamar yadda yanzu aka fara maganar military alliance ɗin nan kuka ga daga cikin gida ana so a kunno munafunci a watsa abin. To haka abin yake tun asali, duk rigimar da ake yi su suke kamo hannun maƙiyi su kawo shi tsakiyarsu ya dinga saran duk wanda ya ga dama kuma suna gadin shi. Yanzu wannan yaƙin kwana nawa ne zai ƙare in aka ɗauki wannan matakin? Yanzu duka waɗannan sansanonin na ƙasashen Larabawa fa ba lalle ba dole su ce mu in dai kuna son wannan sansanin naku ko wata hulɗa ta kasuwanci ko wata alaƙa dole sai kun yi alaƙa da Amurka. Me take kawowa ƙasarku? Ba abin da take kawowa na amfani ƙasarku. Makamai kawai take kawowa. Yau in technology ne, in wani abu ne na zamani na ci gaba duk duniya ba wanda ya kai China. Ku karkatar da aƙalarku ɓangaren China mana. Tunda ita ba ta cutar da 'yan uwanku, ba ta cutar da yankinku, ba ta burin saka yaƙi a tsakankaninku. Ku kori waɗancan mutanen mana in ba za su yarda ku zauna lafiya ba. Ya za ku je ku jingina da mutanen da su ne matsalarku, kuma ku ce kuna neman solution? Ƙarya kuke yi ba da gaske kuke ba. Yau mutanen nan da gaske suke su kori dukkan sansanin sojan ƙasar Amurka. Sannan su yanke kowace irin alaƙa ta kasuwanci da su. Su ce price ɗin dawo da wannan alaƙar shi ne a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Shi kenan fa. Simple, komai ya ƙare ba tare da zubar da jini ko wani tashin hankali ba. To yau musulmai da ni da ku da mutanenmu na Afirka ba wanda zai zo ya ji daɗi wai ana wannan magana, ran shi ɓaci zai rinƙa yi, an faɗa gaskiya, an faɗa abin da shi ne gaskiyar da kowa ya san ita ce solution. Amma yau Qatar ita ce za ta yi ta ɗauki jirgin biliyoyin kuɗaɗe ta yi ta ba shugaban ƙasar Amurka tana jin daɗi.
ta tara mata masu gashi suna rawa suna munna shugaban kafirai ya zo ƙasarsu an ba shi kyautar jirage. Ƙasar Saudi Arabia ƙasar musulunci da mutane suke zuwa su yi aikin hajji su yi ibada da ɗanyen man fetur na arzikin halal ko riba ba a karɓa a Saudi Arabia. Sun ɗauki dala tiriliyan sun je sun saka a ƙasar da kafirci ake yi, duk wani fasikanci a faɗin duniya da aka taɓa yi a farko zuwa yau ana yi a cikin wannan ƙasar, kuma su suke ɗaukar nauyin duk abin da ake ma ƴan uwanku kun je kun saka hannun jari a cikin ƙasarsu. Yau ba ka so a zo a yi wannan magana, da an yi magana sai ka fara haka kana haka kana haka kana so ka kauce ma gaskiya. To munafunci kenan. Allah ya tsarkake mana zukatanmu, Allah ya ganar da mu gaskiya. Sai fa mun ci gaba da faɗi ko da ba za ta muku daɗi ba. Jama'a nan zan dakata. Wassalamu alaikum.